An tsince ta kwance a cikin duhu, idanuwanta a buɗe kamar tana kallo, amma ba ta ganin komai. Jini ne yake zuba a ƙasa daga gefen wuyanta. A wannan daren ne kuma ya fara rikicewa. Maryam ta kasance mace mai saukin kai, zuciyarta cike take da gaskiya fiye da kima, ta yarda da soyayya fiye da komai. Ta gaskata cewa idan ka bada zuciyarka zaka samu jin daɗin duniya. Farkon haduwanta da Yahaya a wani taro ne, idanunsa suna cike da shauki daga haduwarsu ta farko. Akwai wani abu a tattare da shi na musamman. Sai dai Yahaya ya taba faɗa mata shi ba cikakken mutum bane. Murya mai taushi amma idanunsa suna nuna rashin gaskiya. Amma idan ka amince da ni zan kare ka. Ta yi dariya da take cike da farin ciki. Ba na tsoron abin da nake ji, tsoron da nake yi shine na rasa ka. Soyayyarsu ta yi sauri da sauri fiye da tunani. A cikin makonni Yahaya ya san dukkanin sirrinta. Tana tsoron duhu, ba ta da mahaifiya, tana da buri na rayuwa mai kyau. Shi kuma ya bata labari amma ba sirri ba. Kullum akwai wani bangare na rayuwarsa da yake boyewa, kamar ɗakin da aka hana shiga. Tsakiyar dare Maryam ta fara jin abubuwa. Kiran wayan da Yahaya yake karba ya fita daga ɗakin, sakonnin da yake gogewa kafin ta gani, da kuma wani mutum mai sanye da sutura baki da ke tsayawa a gefen titi duk lokacin da take dawowa daga aiki. Idan ta tambayi Yahaya sai ya yi murmushi ya ce, kin yawaita tunani, ina son ki fiye da kowa, amma soyayya ba ta rufe idanu na tsawon lokaci. Wata rana Maryam ta samu wata tsohuwar takarda a cikin jakar Yahaya, takardar 'yan sanda ɗauke da hoton Yahaya amma da wani suna daban, Musa Sadiq. Laifi, zamba da ɓacewar mutane biyu. Hannunta ya fara rawa, ta ji sanyi ya ratsa jikinta kamar an buɗe ƙofa a bayanta. Da daddare ta fuskance shi. Wane ne kai? Ta tambaya, muryar tana karkarwa. Yahaya ya yi shiru na ɗan lokaci, sai ya zauna ya fara cewa, ina son ki, amma gaskiya tana da raɗaɗi. Idan kika san komai ba za ki iya bacci ba. Maryam ta ce, na riga na daina bacci. Hawaye suna zuba a idonta. Ina buƙatar gaskiya. Ya kalli ƙofar ɗakin, ya kalli tagar, sannan ya kalle ta. Na taɓa zama wanda ban so in tuna ba, amma na canza. A lokacin Maryam ta yanke shawarar ba shi dama domin ya canza, amma daga wannan dare tsoro ya koma abokin baccinta. Abubuwa suka fara faruwa. Wata ƙawarta ta ɓace bayan ta gargaɗi Maryam da ta nisanci Yahaya. Saƙonni masu barazana suka fara shigowa wayarta. Ki bar shi ko ki bi bayanta. Duk lokacin da ta nuna wa Yahaya sai ya ce bai san komai ba, amma idanuwansa suna nuna wani abu daban. A daren da ruwan sama yake sauka kamar an wanke jini daga sama, Maryam ta bi bayan Yahaya a ɓoye. Tana ganin shi ya shiga wani tsohon gini. Ta bi bayansa zuwa wani ɗaki a ƙarƙashin ƙasa. A can ta jiyo muryoyi, kuka, roƙo da kuma murya ɗaya da ta sani sosai. Yahaya ya ce, kada ka bari ta sani, idan ta sani komai zai rushe. Maryam ta ja numfashi da ƙarfi, a gabanta gaskiya tana tsaye kamar maciji mai guba. Ta juya ta gudu, amma da ta fito sai ta ga mutum mai bakar sutura tsaye a gabanta. Ya matsa kusa sai ya ce, kin makara. Washe gari aka same ta a ɗaki, jini a ƙasa, an rubuta wasu kalamai a bango, amma Yahaya ya ɓace. Wayarta ta nuna saƙo na ƙarshe daga shi, soyayya gaskiya ce, amma gaskiya tana kisa. Daga nan ne fargaba ta fara, kuma wannan labarin bai fara ba tukunna. Bayan an kashe Maryam, gari ya yi shiru, irin shiru mai nauyi da ke ɓoye kururu a ƙarƙashinsa. Labarin ya bazu da sauri, amma an ɓoye gaskiya a wuri guda, kamar jini da ya bushe a ƙasa. 'Yan sanda sun rubuta rahoton kisan kai, ba a samu hujja ba, amma waɗanda suka san Maryam sun san zuciyarta ba za ta iya kashe kanta ba. A nan ne Amina ta shigo cikin labarin. Amina ba kawai ƙawar Maryam ba ce, ita ce wadda ta san sirrinta. Kwanaki kafin mutuwar Maryam, Amina ta saurari saƙon murya daga ita, murya mai cike da tsoro. Idan wani abu ya faru da ni, kada ki yadda da Yahaya. Ba Yahaya bane sunansa, kuma ba shi kaɗai bane. Amina ta ji sanyi ya ratsa jikinta, amma ta makara. Ta fara bincike a ɓoye, kullum tana ganin Yahaya a idanuwanta, ko da kuwa ya ɓace kamar inuwa. A kowace rana Amina tana jin ana binta. Wani lokaci takan ga mutum mai bakar sutura a gefen titi kullum yana kallonta. Idan ta juya zai ɓace. Amina ta samu damar shiga ɗakin Maryam kafin a rufe shi. A ƙarƙashin gadonta ta gano wani littafin rubutu da Maryam ke yi a dare. A shafin farko soyayya ce, kalmomi masu taɓa zuciya da mafarki, amma daga baya rubutu ya canza. Yahaya yana da fuska biyu. Idan yana murmushi, zuciyarsa tana saƙa masa wani abu. Na ji ana magana a ƙarƙashin ƙasa,
sun ce ni ce shaida. Idan na ɓace, gaskiya za ta bayyana. A shafi na ƙarshe akwai zane, wani alama kamar ido mai hawaye da aka kewaye da layi uku. Amina ta ɗauki hoton shafin da wayarta, zuciyarta tana bugawa da ƙarfi. Daga nan barazana ta fara a kanta. Saƙo ya shigo wayarta da daddare, ki daina bin abin da ba naki ba. Bayan saƙon sai aka tura mata hotonta, an ɗauke shi ne lokacin da ta je kasuwa. Hannunta ya yi sanyi, ta tsorata, irin wanda ke saka mutum ya rasa numfashinsa. Ta je wurin 'yan sanda, sun saurare ta, amma idanunsu sun nuna shakku. Musa Sadiq ya mutu shekaru 2 da suka wuce. Jami'in ya ce sun kashe shi a wani karon bakta. Amina ta girgiza kai. To wa ya kashe Maryam? Babu amsa. Da daddare Amina ta ga an kira ta da sabon nomba. Tana amsawa sai ta ji murya mai taushi. Maryam ta ƙaunaci gaskiya fiye da rayuwarta. Kefa, wane ne kai? Abokin soyayya da ta zame miki tarko. Idan kina son rayuwa, ki manta da al'amarin. Wayar ta katse. Amma Amina ta gagara mantawa da al'amarin da Maryam ta zana. Ta gano cewa tana da alaƙa da wata ƙungiya mai suna Ido Uku, ƙungiyar da ake zargi da amfani da soyayya wajen jawo mutane sannan su ɓatar da su idan sun gano gaskiya. Duk wanda ya gano sirrinsu, ana kawar da shi daga rayuwa, kamar bai taɓa zuwa duniya ba. Yahaya ko Musa ya kasance ɗaya daga cikinsu. Amina ta gano adireshin wani tsohon gida da ake amfani da shi wajen taro. Da ta je can, ta ji muryoyi a cikin ɗaki mai duhu. Ta leƙa ta cikin ƙaramar taga. A can ta hango hoton Maryam a jikin bango. An yi rubutu a ƙasa, shaida. Sai ta ji wani a bayanta. Yahaya ya ce kin yi kuskure. Na gargaɗe ta, yanzu ke ce. Amina ta juya, hawaye a idanuwanta. Me yasa? Ya yi murmushi mai ban tsoro. Domin soyayya ita ce makamin da ya fi komai rauni. Kafin ta iya gudu, wutar lantarkin ya yanke. Duhu ya mamaye ko'ina. Ta ji ƙarar kulle ƙofa. Amina ta fahimci gaskiya ɗaya. Maryam ba ita ce ƙarshe ba, ita ce ta gaba. A cikin duhu, numfashin Amina kamar yana shirin fitowa. Ƙofar ta rufe, muryarta ta sarƙafe, sai bugun zuciya kaɗai ya rage. A cikin wannan tsohon ginin, iska tana ɗauke da wani wari na tsatsa, zufa da tsoro da ya jima yana zaune a bangon. Ta furta a ranta, ba zan mutu a nan ba. An kunna fitila, ya haska fuskar Yahaya ba tare da murmushi ba. A bayansa akwai wasu mutane uku, duk suna sanye da bakar fuska. A tsakiyar ɗakin kujera ɗaya ce. Akwai igiya da tabo na jini. Yahaya ya ce ki zauna. Amina ta tambaya, me kuke so? Tana ƙoƙarin tsayar da rawar muna son gaskiyar abin da Maryam ta sani da abin da ta bari. Amina ta yi shiru, ta tuna da muryar Maryam, yadda take dariya, yadda take ƙaunar gaskiya. Ta ji zafi ya huru a ƙirjinta. Kun kashe ta, kun kashe wadda ta ƙaunace ku. Yahaya ya kalli ƙasa na ɗan lokaci kamar akwai nadama a idonsa, amma ta ɓace da sauri. Ta zaɓi hanya mai wahala. Mu ba ma barin shaida. Aka jefa Amina kan kujera, aka ɗaure hannuwanta. Ɗaya daga cikin mutane masu baƙar fuska ya matsa kusa da ita. Yana riƙe da wata ƙaramar na'ura mai cokin. Tsoro ya mamaye jikinta. Amma kafin wani abu ya faru, ƙarar harbi ta ji daga waje. Gini ya tsage, wani daga cikinsu ya faɗi a ƙasa yana ihu. Hargitsi ya ɓarke, fitillu suka ɗauke gaba ɗaya. Amina ta ji ana yanke igiyar da aka ɗaure ta. Wata murya ta yi magana a kunninta. Idan kina son rayuwa, ki bi ni yanzu. Ta gudu cikin duhu. Zuciyarta tana bugu kamar za ta fashe. A baya ta ji muryar Yahaya yana ba da umarni. Harbe-harbe suna ƙara amo. Amina ta fito ta bayan gini. Ta faɗi a cikin ruwan sama. Mutumin da ya cece ta ya ja ta zuwa mota. Yana tuƙi da sauri ya ce ni Sadiq ɗan uwan Musa. Amina ta zaro ido. Musa Yahaya? Sunansa na gaskiya Musa Sadiq, kuma bai mutu ba. Mun ƙirƙiri labarin mutuwarsa ne domin ya shiga Ido Uku, amma ya wuce layi. Amina ta riƙe kanta. Maryam fa? Sadiq ya yi shiru na ɗan lokaci. Ta gano abin da bai kamata ba, kuma Musa ya zaɓi ƙungiyar maimakon soyayya. Kalmar ta soki zuciyarta kamar an soke ta da wuƙa. Sadiq ya kai Amina wani wuri mai nisa a cikin wani ɗaki mai tsaro. Ya nuna mata fayil, hotuna, bidiyo, jerin sunaye, duk suna ɗaya. Mutane da suka ɓace bayan sun kamu da soyayya mara tushe. Sadiq ya ce Ido Uku na amfani da soyayya. Suna zaɓen mutane masu zuciya mai kyau, suna sanya su amince da su, sannan su yi amfani da su wajen rufe ayyukansu. Duk wanda aka kama ya fara zargi sai a kawar da shi. Amina ta kalli hoton Maryam a cikin fayil, hawaye suka gangaro.
ta mutu saboda gaskiya. A'a, Sadiq ya gyara mata, ta mutu ne saboda ta ƙi zama munafika. Daga wannan daren Amina ta shiga rayuwar da ba taɓa tunanin shiga ba, rayuwar ɓuya, tsoro da jiran hari. Kullum suna canza wuri, kullum suna jiran saƙo. Sai wata rana aka tura wa Amina saƙo a wayarta, muryar da ta sani sosai, muryar da ta yi mata farin sani na lokaci ɗaya. Yahaya Musa ya ce, kin tsere, amma ba za ki tsere wa gaskiya ba. Ki sani Amina, Maryam bata mutu a banza ba, ta mutu ne don ke. Saƙon ya ƙare da wata murya ta uku, kuka mai rauni, mai karya zuciya, muryar mace. Sadiq ya kalli Amina, fuskarsa ta canza. Wannan muryan kamar ya santa. Amina ta ji jini ya tsaya a jikinta. Maryam, a cikin wannan lokacin ta fahimci abu ɗaya mai razanarwa. Abin da suke kira da mutuwa, watakila shine farkon azaba. Kuma soyayyar gaskiya har yanzu tana cikin tarko.